Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su tsula ba za su zauna ba. Inna ta gaida Aisha. Kowa ya fita shi barawo ne. Haka ku fada ku kara. Kowa ya fita ai barawo. Ku bani kiɗan maganar a tantance. Kowa ya fita shi barawo ne. Da rara na ka hutu maja ce. Kowa ya fita ai barawo ne. Baba Buhari da mu amana ce. Kowa ya fita shi barawo ne. A ABC aka sanar mu hujja ce. Kowa ya fita ai barawo ne. Ko kaga ya fita shi barawo ne. Kowa ya fita shi barawo Ko ne. barawo ko kuma dan gabata ne. Haka. Kowa ya fita shi Ko barawo dan ne. ya kai bakin shi kasa ta rufe. Kowa Haka. ya fita shi barawo Da ne. kubar zabo da kwatankwacin zane. Kowa ya fita ai barawo ne. In mu dai rayun mu sai baba. Kai. Kowa ya fita ai barawo ne. Sai baba Buhari. Ko gobe. Sai baba Buhari. Ko gobe. Sai baba Buhari ko gobe. Kowa ya fita shi barawo To sanata Hadi Nasiri kama dalla. Kowa ya fita shi barawo Wanda ya dau nauyin wakar da yin talla. Kowa ya fita ai barawo Hadi Nasiri kai sai ku faɗa ku kara. Kowa ya fita shi barawo Kowa kaga ya fita shi barawo ne. Kowa ya fita shi barawo Ko barawo ko kuma dan gabata ne. Kowa ya fita ai To barawo masu fita ai su ra'ayin su sata ne. Kai. Kowa ya fita shi Ko za a barawo rusa kasa su da isu samu ne. Kowa ya fita ai To barawo masu abun a gani a faɗa a boye ne. Kowa ya fita shi barawo Ku talakawa to sai ku gaggane. Kowa ya fita ai barawo Idan kuma sun yi musu maganar su hujja ne. Kowa ya fita shi barawo Arzikin wando da gudunmawar riga. Kowa ya fita shi barawo Shi su hula ke ci ba batun yanga. Kowa ya fita shi barawo Miki a mai hangen nesa ta hanga. Kowa ya fita ai barawo Arzikin reshe ganye kawai ga. Kowa ya fita shi barawo Har kamar su je duk inda ba za su. Kowa ya fita shi barawo Idan wasu ma sai sun rasa inda ma za su. Kowa ya fita shi barawo Karshen ta ma wasu ma gurje ya kama su. Kowa ya fita shi barawo Wasu ko a garin sa a dinga jefar su. Kowa ya fita shi barawo ne Bar su da su da dangin su. Kowa ya fita ai barawo Dan talakawa sun gane tagun su. Kowa ya fita shi barawo Buhari na gyarawa su su lalata. Kowa ya fita shi barawo Ya ce da su kar ai haka gashi sun fita. Kowa ya fita shi Ni na barawo fi so komai in da hujjata. Kowa ya fita shi To barawo ku fitar da kuka yi na dalilinta. Kowa ya fita shi barawo Idan da mai hujja ya taho ya bada ta. Kowa ya fita shi Da barawo ba wani mai hujja kowa bukata ta. Kowa ya fita ai barawo To talakawa ku fahimta dangata. Kai, kai, idan yau kasa ta har ta fara ta. Kowa ya fita shi barawo Da su ko ra'ayin sa ƙara karya ta. Kowa ya fita ai barawo Buhari ya ce a asira ta mai geta. Kowa ya fita ai barawo Baba ya ce burin sha ƙara raya ta. Kowa ya fita shi barawo Idan ta tsaya da kafar ta mu daina yin bauta. Kowa ya fita ai barawo To talakawa ƙuri'a ku damƙe ta. Kowa ya fita shi barawo Kulkar ku yarda a ba ku kuɗi ku sai da ta. Kowa ya fita shi barawo Dattin kasar da yawa ku taya mu wanke ta. Kowa ya fita shi Ga barawo tsintsiya mu rige kalla za mu share ta. Kowa ya fita ai barawo ne Mu bi baba Buhari. Ko gobe Mu bi baba Buhari kai. Ko gobe Mu bi baba Buhari kai. Kowa ya fita shi barawo ne Inna ta gaida Aisha. Kowa ya fita ai barawo Bari mu yi dalla cikin zance. ya fita shi barawo Akwai haƙuri sunan waƙar a tantance. Kowa ya fita shi barawo Mata gare aka garkiyar zance. Kowa ya fita ai Da barawo mu da baba Buhari kusan amana ce. Kowa ya fita shi barawo Buhari da shi da talakawa amana ce. Kowa ya fita ai A barawo kullum burin baba kasa ta yi uzarce. Kowa ya fita shi Mai barawo handama ya bari cuta haramun ce. Kowa ya fita shi barawo In ji baba Buhari kasar mu hujja ce. Kowa ya fita shi barawo Waɗanda ke ta fita ga gaskiyar zance. Kowa ya fita shi barawo Burin su sace kuɗin mu kasa ta lalace. ya fita shi Buhari ya ce bai yarda ba gaskiyar zance. Kowa ya fita shi Ya ce da barawo su sai da su fice a lalace. Kowa ya Kariya fita shi barawo ne in na ta gaida Aisha. Kowa ya fita shi barawo Jihar Kano biyu babu ga tsule ta wanzu. Kowa ya fita shi barawo Babu tsuntsu ba tarko kamar dazu. Kowa ya fita shi Ka barawo tsula biri biyu babu gare ka sai zazu. Kowa ya fita ai barawo Babu lalbo sai ganduje sai baba. Kai, Kowa ya fita shi barawo Allah mai ma'ita ta bare da 'yan zamba. Kowa ya fita shi barawo Ganduje baba Buhari ba za mu kauce ba. Kowa ya fita ai barawo Sun siyasar kanmu ba za ya kulle ba. Kowa ya fita ai barawo Ita a san kwatarawa mako ne oga. Kowa ya fita shi barawo Nan alu ne jagora ku hahanga. Kowa ya fita shi A barawo gwamna biri boko mun yarda shi jinga. Kowa ya fita
ka tamba alili na sakkwata wai a je ruga kai ya tuba wando gashi jikin shi ba riga kai ka rike hula ba za ka wayanga kafin aje 12 ka faɗi kai wanga yanzu sakkwata sun san kai barawo ne to in na tafe da Aisha kwana zan koma da nufin na jajinta na ce barayi in kara da nanata na ga tama in jeri kwana sun fita na ji tauya ce jeri mu sasanta dan karka kai ni ka bar ni na kasa tatata karasa na ake kya kwace motata ka ji bari boko sanata da gwamnansa kai sun ki baba Buhari suna ta sa'insa sai dai bugagge za a saka da shan dusa to a lallaba kan magu ya fara aikinsa idan wasu sun fita sun fada wa tarkonsa in na ta gaida Aisha mu je ta harfi da wai in bude muryata kai dan arzikin ganye reshe kula da ta kuma didiya ita ce reshen da tushenta to kaga ko ganye ya fadi mumanta tun da tushen na tsaye ni fahimta ta da kuma yana nan sun tsiya gata dan su suke da dashe su za su zige ta kaga APC na nan da ruhinta dai ta harbin wai sai babu dukanta Buhari ne zaɓin birni da ƙauyenta haya na ta gaida Aisha idan na koma bauta akwai bayani haya kai dan ko gwamna MA ne ka burge ni samtun mai sosai ka ci kasa da kwankoni gaban wakilcin aka fa bai da amfani shi ya sa fitar ka APC ta burge ni sai mun ci karban kai ku kyale ni ka fada tun karfe 9 har mi sauza ne na ta gaida Aisha gwamnan zara Adamawa za mu je bindowa sai baba sai bindo mun ka da kai kwando dan zita ya cire riga ya cire wando ya dora hula kan shi zuhu kamar kwado sannatan tsauzai bana dole zai fado kai kafin sama kusa je garkar su kai yado na ta gaida Aisha yan gombe sai baba Buhari ko gobe kai suna fada bana za a ga laulayin zabe ya sai ka riga ba a rana faduwa kwabe yan gombe da gora sai goje ko gobe dan juba gota ko yawa a zo zabe mai gida kun inuwa ya haya obe inuwa gwamnan gobe gare ku yan gombe haya kowa ka ga ya fita yi barawo ne yanzu ga gwamna badda da Allah mai maita kai amma akwai maganar mu da kai ka duba ta batun bulkumin sanata to kar ka san sauta shi bulkumi burin shi a ringa yin cuta su ko Buhari da Baddar ba su yin cuta Baddar baba Buhari gwani ya maimaita kai yan da koki gurin dan Bello zan sauka idan Bello ya ture mana tubalin toka sannatan gangan bana dole zai sauka domin ko ya fita da fitarsa dangaka kai ta koki APC dodar bayaninka kai gwamna ya yi abin laka gode Allah hawa Buhari Habibu a kasar mu ya kyautu kai dan ko magautan babu aradu sun saitu sun tabbatar da kasa sawunta ya saitu idan ga matatan mai sun fara aiki kai aikin wutar ga taman bila babu raki yau tituna na kasa ta babu tun zaki fannin tsaramin dausa bayan a maki tuno masallatai ko coci tattaki dan da ana ta kashe muka da yan zaki yanzu kasuwa ko gun taro muna ɗauki farin da zama yau ya hausa mu tattafa sun gina akawun baba Buhari sasafa
tsoho ka ƙara kulawa Allah daddafa. ya fita ai bara. Gwamni na noma baba Buhari madalla. Ya fita shi bara. Yau masu taki har gona su kai talla. Ya fita shi bara. Sai hamdala taki ya samu sai shela. Ya fita ai bara. Ka sai ta boda don mu ciyar da danginmu. Ya fita shi bara. Yau da kayan nomanmu ta samu. Ya fita shi bara. Mu za mu noma sai mu sayar ma danginmu. Ya fita ai bara. Kaga ai daraja ta kasar mu ta samu. Ya fita ai bara. Yau dai iya fadin mu ka kala kamar wasa. Kai Ya fita shi bara. ka jirage na ta dira kamar gasa. Ya fita shi bara. Najeriya mu iya wasu gashi an tasa. Ya fita ai bara. Ofishin hadi na shirika na dosa. Kai Ya fita ai bara. ga ba jirage na kasa zab da titin su. Kai Ya fita shi bara. bangaren aviation na ta gyara su. Ya fita shi bara. Sai godiya mu dikin ka Buhari mun gamsu. Ya fita shi bara. Kowa ka ga ya fita yi barawu. Kai Ya fita shi bara. zan gaida gwamnoni uban tarowa. Kai da Abdulaziz Zaki mai ba maza tsoro. Ya fita shi bara. Gwamna da zamfara sabo maganin gyoro. Ya fita shi bara. Ka yaushe ce ba ina kwanan mu yan Borno. Ya fita shi bara. Na ce aron gubro sai na shigo Borno. Ya fita shi bara. Gwamna da bada da gurin makiyansa barkono. Ya fita shi bara. Mu dai kana sai gandu da zabin mu. Kai Ya fita shi bara. shi ne yake aiki birni da ƙauyen mu. Ya fita shi bara. Da shi ko buri bi babu gare shi ta samu. Ya fita shi bara. Ina ruwan rarara dole ya damu. Ya fita shi bara. Mu ka zama gwamna masari shi ne dai. Ya fita shi bara. Idan wata wannan hausa shirin ka ya daidai. Ya fita shi bara. Ka zanna sai dalla tukuwa na hausa dai. Ya fita shi bara. Gwamna ya hayya bella akwai bayani na. Gwamna na kogi hayya Allah amfana. Ya fita shi Ka bara. kai sanatan gangan kasa ta mu ta nuna. Ya fita shi bara. Kaduna sai malam Allah ya waiwaita. Kai Ya fita shi bara. Kuna yan rifa'i Kaduna ka kara halkata. Ya fita shi bara. Kaduna na ta yawa kai za su ma kyauta. Ya fita shi bara. Tare da sai dan sani ka ta mu je lolo. Kai Ya fita shi bara. gwamnan jihar Neja yan da sai lolo. Ya fita shi bara. Abubakar dan sani gare su kai tilo. Ya fita shi bara. Kaken fushi dan babu da dan amana ne. Kai Ya fita shi bara. sati ku babu da mai halin nuna ne. Ya fita shi bara. Gwamnan jihar Kebbi mai magana da amsa ne. Ya fita shi bara. Gaida mana tun da ba za mu gaida shi. Ya fita shi bara. Da asiwa ji daɗi na da shi ƙoshi. Ya fita shi bara. Jagoran yarbawa ba a rena shi. Ya fita shi bara. Bola tunan ba dole mu je mu gaida shi. Ya fita shi bara. Shugaban jami'a za na gaida shi. Ya fita shi bara. A gaida Adamu Oshimale ku ce da shi. Ya fita shi bara. Jagoran jam'iyya bai ganin kyashi. Ya fita shi bara. Tun da dai shi kowa nashi ne to shi. Ya fita shi bara. Da sakataren fati na kasa ka duba ni. Ya fita shi bara. Mai mala sai Alhaji dan garin Buni. Ya fita shi bara. Kujera ta mai mala Buni tana da amfani. Ya fita shi bara. Gwamnan Filato jamu mu je gwarai lalawa. Ya fita shi bara. Sallaman lalai ya san da mu folon. Ya fita shi bara. Ko a can sai baba Buhari sai lalau. Ya fita shi bara. Gwamna ne ba ku zo mu yi mai cikin gaidan mu. Ya fita shi bara. Ibrahim gaidan namu ne ba dam. Ya fita shi bara. Ta inda babu ruwa ma gwamna sai ya dam. Ya fita shi bara. Gatan mutane yau baka za mu je gaidan mu. Ya fita shi bara. Ga sanata hadi na siri kaɗan garke. Kayya ka ji minista masu faɗa da itake. Ya fita shi bara. Don kowa karnan washi ya yau aike. Ya fita shi bara. Sai baba Buhari kayya. Ya fita shi bara. Sai baba Buhari kayya. Ya fita shi bara. Kowa ka ga ya fita yi barawo ne. Talakawa sai ku gane. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bari masu sata ba, kaga su ba za su zauna ba. In na ta gaida Aisha. Kowa kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba. Ba zai bar masu sata ba. Kaga su sule ba za su zauna ba. In na ta gaida Aisha. Kowa kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba. Ba zai bar masu sata ba. Kaga su o'o ba za su zauna ba. Umma ta gaida Aisha. Magajin gobe da yau da maji ba har
dafa min. Umma ta gaida Aisha. Duk wasu masu kula kuce kan Buhari tsare mana shi kuce amin. Umma ta gaida Aisha. Ku dan kirman kudura da zati kamar mai ta mana sai kuce amin. Umma ta gaida Aisha. Ku dan darajar Mahamudu bawanka ma'aiki babba dan babba. Umma ta ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su sule ba za su zauna ba. Inna ta gaida Aisha. Ba dan kirman gona da karshen ta sai a iyaka za a yi wujuga. Umma ta gaida Aisha. Wasu sun saka hula sun cire wando ga su jikinsu ba riga. Umma ta gaida Aisha. Wasu kansu tsirara sun fito turbur kaga ku babu tumburga. Umma ta gaida Aisha. Talakawa dai naka ne baba ba yan shaka zugewa. Umma kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su sule ba za su zauna ba. Inna ta gaida Aisha. Talakawa ku rike da kyau ba su ke domin kulun ku yancin ku. Umma ta gaida Aisha. Ku kullum baba Buhari na cewa dan dola ba ku haƙƙin ku. Umma ta gaida Aisha. Ashe ko kun ga ko ya rage na ku dan shi dai ya dau amanar ku. Umma ta gaida Aisha. In za a taba ku ba za ya kyale ba ba zancen siyasa ba. Umma kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su sule ba za su zauna ba. Inna ta gaida Aisha. Waɗanda suke ta fita a fatin da ya cancanta su ba da hujjarsu. Umma ta gaida Aisha. Ko in dai ka fita don a gyara ne to sunan ka su. Umma ta gaida Aisha. Na san sun fita babu hujja idan ku akwai sai don bukatar su. Umma ta gaida Aisha. Wanda baba Buhari ya ce ba zare ba ba zai yi halin barawo ba. Umma kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su sule ba za su zauna ba. Inna ta gaida Aisha. Dukkanin wani mai kishin kasa zai bi babu adin ya fi shi dacewa. Umma ta gaida In Aisha. ma ka ce wani ya cancanta kowaye to an fi shi gogewa. Umma ta gaida Aisha. Gaskiya ta tadda rikon amana ina wani bayan kai a duba. Umma ta gaida Aisha. Tsoho duk wanda ya ƙi ka mugu ne ba sai mun ce barawo. Umma kaga ya fita ai barawo ne. Talakawa ku gane zu. Baba Buhari ba zai yi sata ba, ba zai bar masu sata ba, kaga su sule ba za su zauna ba. Umma ta gaida Aisha. Dukkanin wasu masu kula ku can babu sai dai in su dan bukatar su. Umma ta gaida Aisha. Da in dai maganar a gyara ne tun sai su taho a goya su. Umma ta gaida Aisha. A kullum burin baba gyara ina na jima sunan ka su.